duka ciki ya ka shugaba Muhammadu babban uba rasulu ne jin Zainaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba ilahu da dakai dadi salati garai ahmadu muhammadu mai nazir buwa yi gwanin zuhudu sako sahabai su duka wadanda sun ka ci gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba sako shurafa kaliki har wali yayi rabbana da shehun nai na gari aikin ka suke bayyana hanyar shiriya mun kabe dan kun gaba ma barta ba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba ya shehu uban auliya tijani ina jinjina jilani abdul kadiri aikin ku muke bayyana barhama ina marhaba na ka haka ina sa gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Ya shehu na shek ja gaba na annabi babbar isa ya shehu shuaibu na sokasa na zamu na kusa ya shehu gwanin shehu nai na bauchi ina marhaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba salamu ala nasiru ya mansur sirrul ula salamu ala mustafa rasulu aminun allah salamu ala muntaka da allah kai marhaba ta Allah ba ta ku babu Salamu ala dahiru mudahiru sirrin duka Salamu alayka ya sinda Allah ni kazzaka Salamu ala abdahi dan Allah ka min marhaba Ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba Gaishe da fasihul ula na Allah mai martaba Gaishe da rinan rabbana da ya kawo ci gaba Gaishe da hasken ko ina da ya hana duk shan guba Ta Allah ba ta ku babu kana nan ba gardama ya wanda kazo ka tsaya ka zarce nan ka gama ka sake dukan sharuda ka zayyana aikin gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba asken da aske ya sani ya gane ina ne gaba asken da aske ya gani ya ce da dayan ci gaba asken da ya aske duka garai ne muka ci gaba Dandaha abban Fatuma mukala mai kin shiriya ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba mukala shedan duka da sun ka shigo duniya suna ta shari'an tsiya da kariya duka sun biya gabayi na mazanjiya sun sanya abban Zainaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba annabi ina jinjina habibi kai na ka tuna ina ta dadin jinjina ya da angon maimuna na kara dadin jinjina ka sani sahun yan gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba shine da Allah ke yiwa kamin ma yayi tambaya shine da ake gaisuwa kan dukannin anbiya ya take dukan mai isa habibi na ja gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba kufurta ko ku yi shiru shi dai ne muka zan kira tun safe har ma dare agunsa muke zambara ya ba mu san ba farga ba mun kara dadin marhaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba habibi almujtaba shi ya hana ayi shangiya dayan da yazo shi daya ya baiwa dukan duniya ya bayyana duk ilmu kana Allah ne ja gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba ajanna shi yarraba sahabbai na marhaba ya haskaka duk auliya su ma sun yi marhaba shehun nai na kasa kasa su kama hanyar ja gaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba kuma su fadin in tsaya cikin lamarin annabi ya banne wai zambari ko ko kaunar annabi uban amsa yan uwa ku daina yawan fargaba ta Allah ba ta ku babu bambe uban Zainaba idan ka nake magana agunka ba a gare
tashi mu yolar dabi mu kara dadin sunduma cikin fadar dan uma habibi kuma ja gaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba ni wanda nake zan kira habibu uban akrama ina manyan duniya ina yaran su kuma mu kara shaukin annabi mu yobe gen shugaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba she gudun zunnubi mu dage cikin annabi mu kama kaunar annabi mu dage dan ci gaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba mu kama hanyar annabi mu rike ƴaƴan annabi mu narke cikin annabi da shehunnai masu bi da malamai na gari da ke son ayi ci gaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba na zani rufe baituka da nayi annabi ina neman afuwa ga dukkanin masu bi tafarkin dan Amina Muhammadu Al-Mujtaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba da mai neman madihi Sa'ad Musa ni haka ya tsara yabon shugaba masoyi da daharaka makiya kun yi can gaba mu mun rike Al-Mujtaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba Amijar nan ne muke gari na ya mai kunjiya muna jero baituka domin angon Maria salamu alaika rasul ka amsa mu ci gaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba ta Allah ba ta kuma mu mun bi uban Zainaba ta Allah ba ta kuma mu